Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu suna na Amirul Mu'minin ma'ana sarki mu'mini. Kamar yadda ne muku alƙawarin cewa zan nuna muku aikin wannan abu. Kamar yadda kuke gani dai wannan abu a tanki ne wanda yake amfani da ruwa wanda zaka iya sa mashin ka ko generator ka ko motar ka ba tare da ka sa mata man fetur ba. Ruwa kawai zaka rika zuba. Wannan shine wanda ake sawa jikin carburetor wannan pipe. Wannan kuma shine wanda ake dora ruwa idan ya ja. Wannan kuma sune wanda ake zonawa jikin batir mashin. Sannan kuma kamar da ku gani wannan ruwan zai iya ɗaukar sati guda yana aiki ba tare da ma ka ƙara shi ba, kuma ruwa ne kamar yadda kuke gani, kuma kamar yadda muku alƙawari zai tassa in shi zai tassa in shi ku gani don ku tabbatar da aikin wannan abu. Kallon mu kamar yadda kuke gani ga nan za mu yi muku testin mashin ya amfani da ruwa ba ruwanka da fetur. Yes, kamar yadda kuke gani ga nan mun zuba ruwan mu ga ruwa nan kuna gani a ciki. Ga wayoyi guda biyu wanda muka zono su jikin batir gashi kuna gani. Sannan kuma ga shi mun kashe mai bai shiga cikin carburetor. Sannan kuma ga inda muka sa wannan pipe din inda mashin yake sha iska kamar yadda kuke gani. To yanzu za mu testing, za ku gani yanzu da mun kunna shi za ku ga hydrogen zai fara tashi kamar yadda kuke gani. Gashi nan ya fara tashi masu kallon mu kamar yadda kuke gani. Gashi nan yana ta tashi kamar yadda kuke gani. To yanzu bari in tara in tahi yawa ci gaba da man bidiyo yawa masu kallon kamar yadda kuke gani mashin mai amfani da ruwa. Yes, ba ruwa na da mai inda zan je cikin garin nan, ba ruwa na da mai kawai sai fita. wallahi ya ina rantsa da Allah ya tafi kan bala'i da billahi allazi injiniya yayi kai kuma yayi kai ne ga rawu na gari kai na gari ka kuma wannan abin da kuke gani ba sai da shi muke ba mu hada shi muna saidawa, sai dai muna koya mutum yadda zai hada shi, mutum ya biya mu kuɗi sai mu koya mai yadda zai hada shi kamar yadda kuke gani. Masu kallon mu ga kaɗan daga cikin bidiyon yadda muke hada wannan abu. Kun mai bukata ta online muke koyawa ta WhatsApp sai ka mana magana ta WhatsApp ga lambar wayan mu nan. Banda kira WhatsApp kadai masu kallon mu